Na shiga wannan masana'anta ne saboda ina son ci gaba, ina son mai hoɓasa mai wani abu a rayuwa da za a gani a koyi da mu wanda abin yana da kyau. To sai na ga duk inda muka je muka kuma dawowa wannan gurin da muke sake komawa. Ko a lokacin da na fara idan ka kawo min script ɗinka kace na duba, in na duba na ga story ɗin baya koyar da komai, kawai shirme da sauransu, sai in ce ba zan ba. Baya na din ana ta mana complain, muna ta waƙoƙi da sauransu, mu dan rage da sauransu. Naga abin ya ɗi kai ma ga ko ina, sai na ce to ina gabarin da ɗauki break kaɗan in je in dawo, maybe idan abin ya dan yi min yanda nake so, ya dan fara hoɓasa ya dawo, dan sai in dawo a ci gaba da ni. Har na je Kaduna na film guda ɗaya, but amma kamar yadda na ƙara faɗa ne, dole sai na yi selectin wanda zan shiga. A zo a ce min kawai an kawo min wane ne mijina, za mu fita mai tarwa muna waka da sauransu, a ba zan karɓi wanda zai koya mutane wani abu. A wani lokacin ne na aure wani mutum, shi ma asalinsa dan Congo Brazzaville ne, amma mun rabu da shi gaskiya. Aure rai ne da shi. Allah da ya halicci aure ya halicci saki, duk da dai baya son sakin ya halicce shi. Dole haƙurin da kake da shi sai ka sa wani extra haƙuri za ku iya zama da mazan zamanin na yanzu. Ba faɗan mu bane, duniya ce ta riga ta zama haka, ita ce ta zo ƙarshe, ba kan ɗan Kannywood bane, amma abin da yasa saboda mu mun tallata kanmu, shi yasa komai namu kawai yana buɗe ne a duniya. Jana addu'a gaskiya, ko gobe na samu miji ina son ne aure, a matsayin nake daidai aure na, ko gobe na samu miji gaskiya ina son ne aure.